Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. To yau zan yi bayani ne akan dabarun fahimtar halayyar mace a yayin jima'i da za su taimaka maka sosai ka gano tana jin daɗin jima'i da kake yi mata da kuma gamsar da ita ko tana nuna wata alama da take buƙatar ka ƙara himma a kansu. Wannan karatun yana da matuƙar muhimmanci ga mazan aure, gudun faɗawar iyalinka cikin 'yan sari. Fahimtar jikin mace yayin jima'i. Numfashinta yana ƙaruwa idan mace tana jin daɗi. Za ka lura tana fara yin numfashi da sauri ko da ƙarfi, wani lokacin har tana fidda ƙara ko ajiyar zuciya. Za ka kula ƙafafunta suna motsi, za ta iya ture ƙafafunta ko ta naɗe su ko tura jikinta zuwa gare ka, alamar tana so ka ci gaba. Gabanta yana jiƙewa sosai, wannan alama ce ta sha'awa da jin daɗi sosai. Idan baka lura da hakan ba, to tana ɗan jurewa ne kawai. Tana faɗin kalmomi masu motsa sha'awa irin su ka sa mini ko ka ci gaba, ai kuwa ka kashe ni baby, da sauran alamun tana jin daɗi sosai. Za ka ga jikinta yana rawa ko jijiyoyi sun tashi. Wasu mata suna iya yin irin jijiyoyinsu su tashi ko kuma dai wasu alamu da suke nuna suna jin daɗi. Za ka ga jikinta yana rawa saboda ta samu gamsuwa kuma ta kusa yin inzali. Fahimtar lokacin da mace take nuna karaya ko kuma rashin jin daɗi. Idan ta daina amsawa da jikinta, kamar ba ta motsi ko rashin mai da martani. Idan tana ƙoƙarin ture ka gefe ko ta tsayar da kai a hankali, tana iya jin zafi, gajiya ko rashin sha'awa. Idan bayan saduwa bata saki jiki ko bata kwanta lafiya ba, wata damuwa na iya rufe ta zuciyarta. Abin da za ka ringa yi domin fahimtar ta sosai, yin hira da ita a lokutan da ba na saduwa ba, kamar wani lokaci ina so in tabbatar kina jin daɗi sosai, ina jin daɗin kulawa da ke, me kike so in ringa yi da kyau. Ka ringa yin amfani da kalmomin motsa hankali kafin ko lokacin saduwa. Ina son ki sosai, ba na son in ringa cutar da ke. Duk abin da zai miki daɗi sai ki gaya min. Kina da kyau sosai. Yau za ki so in fara a hankali. Kina da daɗi sosai. Ina jin daɗin shafar nonuwanki don suna da daɗi da kuma laushi. Gaskiya wance Allah ya yi miki ƙira halitta mai kyau. Mazaunai kamar ke kika ba wa kanki. Duk sanda nake tare da ke, hankalina baya kwanciya har sai na ji ni a jikinki. Ka fahimci jikinta kamar harshen magana. Idan tana matse ka, tana shafar ka, tana kuma shafar jikinka, tana faɗin kalmomi ko da shiru, ka karanta duk wannan. Dabarun fara saduwa da nutsuwa. Kiss, shafa, magana mai daɗi kafin saduwa. Ka tambayi jikinta da hannu kafin ka shigar. Ka kula da saurin bugun zuciyarta da numfashinta. Ka dinga tambayarta, akwai daɗi? Kina jin daɗin abin da nake miki? Da dai sauran kalmomin da za su kwantar mata da zuciya. Idan duk bayan wannan an kasa cimma matsaya ko an gano wata lalura da ke buƙatar, to gaskiya ya kamata a je ga likita domin a tabbatar da lafiyar ko rashin lafiya. Allah ya bamu dacewa baki ɗaya.